my neighbor. How you doing? How you doing? How you doing? Na ji daɗi nake yin bidiyon gado na fine Allah. Aduwan ku ya shige ni kamar spices. Wallahi. Da shi na yin peros. Yanzu na zo Dubai zai bani. Allah. Wanda suka zage ni saboda wannan bidiyo, alhamdulillah. Wanda kuma suka so ni kamar kanuwansu suka yi mini addu'a, masha Allah. Amma ina son ku san kamar فانكحوا ما طاب لكم من النساء